bawan Allah ka mai da hankali akan rayuwa. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe ke sa amare amarya. Duniyan ba tabbas, inda ka samu kanka yau ba lalle ne ka samu kanka nan gobe ba. Kana ji da kanka a cikin yalwa ba lalle ne ka samu yalwan gobe ba. Rayuwan ba tabbas, kamar yadda mutanen da ke cikin rayuwan ba tabbas tattare da su. Yau shine abokinka amma gobe sai ya zama makiyinka. Yau shine masoyinka amma gobe sai ka gan da shi ake yi don a kada kai. Mutane da ban tsoro suke, ba tabbas. Munafukai sun bi sun mamaye ka rasa meye gaskiyar rayuwa, sai wanda ya fadi sai wanda waccan ta fadi. Bawan Allah, nuna kanka zuwa ga Allah, bari Allah ya nuna maka yadda tafiyar take. Lalle za ka san cewa ababen fa ba yanda idanu ke ganin su bane. Har hana kanka cin abinci kake yi, wai kana hana kanka bacci, wai kana hana kanka sakat, duk wadon mutane na cin bayanka. Wannan kayan wahalan tarkata suka zubar musu su dinga yin shi a baya, kai ko kana kallon gaba. Makiyi bayan da za ka yi sai ya kika, wani zai kika saboda alherin da Allah ya baka, ya ta yi da Allah ba kai ba. Wani zai kika saboda irin yadda Allah ya sara maka tafiyanka, hatta inda kake tattaka tafiyanka sai wani ya kika, hatta sai yadda kake dariya wani sai ya kika kai, hatta huskanka yadda yake ko da mummuna ne kai wani sai ya kika a kai. Bawan Allah, magauci, makiyi bayan da kai da shi sai dai shiryan Allah, ci gaba da yi mai addu'a, yana yi a baya kai ko kana kallon gaba. Bawan Allah, kakka zama munafuki, kana ce ma kowa munafuki, to kai fa lalle ka tabbatar kai ba munafuki bane. Manzon Allah ma ya san da wannan. Manzon Allah da ya fi ni da kai da su da kowa sai addu'a yake yi, ya Allah, ya ho Allah, shi mai jujjuya zukatan bayi, Allah ka tabbatar da zuciya na inda ya dace. Manta da John Mahama, manta da Akufo-Addo, manta da 'yan siyasa. Waiwayi kanka, gyara kanka. Idan ka gyara kanka, sauran mutane za su gyaru sabida gyaranka. Manta da kowa, duba gabanka, ka ga yadda rayuwar take. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe ke sa amare amarya. Za ka iya taku da za ka yi nan gaba ya zama karshen rayuwanka. Numfashin da muke yi, abincin da muke ci, komai Allah ya riga ya takaita mana su. Amma ni da kai ba mu san yaushe ne karshen abin da za mu ba, yaushe ne karshen takun da za ka yi, wani lafazi za ka yi na karshe. Bawan Allah, ni da kai duk ba mu sani ba. Ina za ka yi numfashinka ta karshe ba ka sani ba, wani abinci za ka ci na karshe ba ka sani ba, wa za ka kalli na karshe ba ka sani ba, ina za a same ka fadi ka mutu ba ka sani ba. A'a, lalle ne ya kamata mu dau rayuwar nan fa a hankali. Kakka dauke shi da zafi, idan ka dauke shi da zafi sai ya kona ka. Ka zama mai saka-saki a cikin duk lamarinka, kakka yi zafi da yawa, kakka yi sanyi da yawa. Idan ka yi zafi da yawa, zafin duniya zai kone ka. Idan ka yi sanyi da yawa, za a yi ba da kai ba. Yau ana yi da kai har kana wani jijji da kanka ne, kana ga idan baka nan ba a yi. A'a, rayuwan ko da kai ko ba da kai ba za ta ci gaba. Mutane nawa aka yi kafin kai wanda sun fi ka alheri, mutane nawa aka yi kafin kai wanda sun fi ka mukami, mutane nawa aka yi kamin ke bauyan Allah wanda sun fi ki kyau, sun fi ki shiri mai kyau, sun fi ki wanka mai kyau. Amma wai aji da kanki kike yi, kana ga idan ba ki unguwa fa ba za a shana ba, kin fi kowa wanka. Bauyan Allah ki yi a hankali fa, za ki sufa. Duk huskokin nan da yanzu ya kwanta sai ka gan ya samu gutoti, ya rarrame, ya shashanye, ya yi rinkil, ya yi dimple. Sai ki yi a hankali bauyan Allah. Idan ba ki yi amfani da wannan dama ba, za ki ciza hannunki a lokacin da nadama ba ya da amfani. Waiwayi gaba, rike Allah, wasar da magauta, duba kan rayuwanka, gyara zuciyanka, kyautata ayyukanka. Allah zai maka albarka tun nan duniya har kiyama. Ni ne naku Hambal. Assalamu alaikum.